So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمدا حامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله الذي لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محاجة البيضاء على طريقة الواضحة الجراء ليلها كنهارها لا يدل عنها إلا فاجر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar, sunana Musa Sani Bakori, Assistant Commander of Narcotics. Ni ne Area Commander na Kano Municipal. Kano Municipal ta hada da Gwale, da Dala, da Taroni, da Kumbotso, da Kano Municipal kanta. An kira mu wannan gayyata saboda mu faɗakar da al'umma akan matsaloli da ake fama da shi na shaye-shaye da kuma sai da wannan miyagu na ƙwayoyi. Sai abin ya zo daidai da lokacin da abin da muke ce ma 26 June, wata rana ce da United Nations ta ware a duniya gabaki ɗaya, wanda ake zama domin a tattauna akan matsaloli na shaye-shaye da fatocin miyagun ƙwayoyi a duniya. Za mu ga cewa akwai ranaku na musamman wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta wawware, wanda suka ɗauki abubuwa masu muhimmancin gaske wanda ake magana a kansu. Za ka ga akwai ranar da aka ware ta mata, akwai ranar da aka ware ta iyaye, akwai ranar da aka ware ta kansa. Ita kanta harkar shaye-shaye an ware saboda wannan. Wasunku za su ga yadda muka yi ta yawo a tituna, a gidajen rediyo ana wannan tunasarwa domin a fahimci illa na shaye-shaye. Alhamdulillah sai aka kawo mu nan masallaci wanda za a kalli abin ta wannan bangaren. Farko, idan duk wanda ka samu, ya kamata mu fahimta menene ma ake nufi da kayan maye, me ake nufi da kwaya wanda muke magana. Dukan wanda ka tambaya me ake ce ma kwaya ko kayan maye, zai fassara maka gwargwadon yanda yake amfani da shi ko yanda ya fahimce shi. Idan ka tambayi yaro menene kwaya, zai ce maka wani abu ne da nake sha in ban lafiya, ko mai zaki ko mai ɗaci sai in ji na warke. Idan ka tambayi ɗan kasuwa, zai ce maka wani abu ne wanda in na sha zan daɗe a cikin rana ina ta sai da kayan abinci na ko kayan kasuwa ta ba tare da na samu matsala ba. Haka in ka tambayi ɗalibi, zai ce maka wani abu ne wanda kila in na sha zan ɗauki tsawon lokaci da daddare ban yi bacci ba ina ta karatu. Idan muka shigo wajen malamai, su ma za su ce maka wani abu ne wanda in na sha zai sa in ga garau, in ga baki yanda ya kamata. Ai akwai wannan yanzu ko kuma in yi wuridin dare ba tare da na gaji ba. To duk dai kowa yana kallon kayan maye ko kwaya a gwargwadon yanda yake amfani da ita, amma akwai wani bangare na science wanda ake cewa pharmacology. Pharmacology wani branch na science wanda yake gwada yanda ake hada kwayoyi ko magani da yanda ake ta'ammuli da shi da illolin shi da kuma amfanin shi a jiki. Shi sai ya haɗa wannan ma'anar yanda ya ma kowa adalci, ko ma daga wani ɓangare kake. Sai ya haɗa sai ya ce abinda ake ce ma kayan maye shine dukkan wani sinadari wanda in ya shiga jikinka ta kowace hanya ya shiga jikin, zai iya canja maka ainihin ɗabi'arka ta ɗan adam, zai canja maka ɗabi'arka ta yau da kullum. Duk wani sinadari kowane iri ne, in dai ya shiga jikinka, wannan hanyar shiga jikin zai iya bi ta kowace hanya. Zai iya yiwa sha aka yi da ruwa ta baki, zai iya yiwa tsotsar shi aka yi, zai iya yiwa shafa shi aka yi a jikin fata, saboda akwai maganin da in ka shafa a fata zai bi ta hanyar gashi na jikinka ya je ya canja maka ɗabi'a a cikin jikinka. Zai iya yiwa za a cusa shi ne ta wani kafa ta jikinka na ɗan adam, ko hanyar dubura ko kuma ta hanyar gaba na mata a tura wanda zai je tasiri a cikin jikin mutum. Zai iya yiwa a hayaki ne mutum zai shaƙe shi. Zai iya yiwuwa kawai shaƙa ne kamar yadda ake shaƙa snuff, ka ɗauka haka ka sa shi ka shaƙa
shi ake ce ma sniffing. To duk dai hanyar da wannan sinadari ya shiga cikin jiki kuma ya iya canja maka ɗabi'a ka ta yau da kullun, ɗabi'a ka ta ɗan adam, wannan shi muke cewa kayan maye. Wannan canji ɗabi'a ta ɗan adam, yanzu ga nan a zaune ɗabi'a ta ce haka, ina ganin ku muna magana sosai, to idan na watsa za ku ga wannan kayan mayan zai canja min ɗabi'a. Zai iya yiwuwa haka nan ni kaɗai, za ku ga kawai ina ci gaba da 'yan fizge-fizge ni kaɗai. Dole sai ya bani aiki wanda zan aikata a nan wurin. Duk ɗabi'ar da ba ta yau da kullum bace taka, duk abin da ka sha wanda zai canja maka wannan ɗabi'a, to shi ake ce ma kayan maye. Shi yasa addinin musulunci kamar yadda manzo Allah yake faɗi, kullu muskirin haramun. Duk wani abin da zaka sha wanda zai canja maka, kaga tun kafin ma a zo a fassara UN su kawo, already addinin musulunci ya riga ya gaya mana. Mun san maganganun da yawa da ake addinin musulunci kafin a haramta ita kanta shan giya da matakai waɗanda aka bi. Wata shi yasa cikin sabon manzon Allah Abubakar, Sayyidina Abubakar bai taɓa shan giya ba. An tambaye shi saboda me, yace saboda in an sha giya zai mai da mutum daga ɗan adam ya koma dabba. To kaga addinin musulunci ya riga ya gama wannan magana. To mu ma a namu ɓangaren dukkan wani abin da zaka sha wanda zai canja maka ɗabi'a, wannan shi muke cewa kayan maye. Wannan zai iya yiwuwa abin da zaka je kemis ka saya ne, wanda aka haɗa shi a magani ko a syrup na ruwa ko kuma a tablet wanda zaka sha. Kuma zai iya yiwuwa wasu ganyayyaki ne ko wani tsimi wanda zaka haɗa wanda zaka sha zai juya maka tunaninka. Ba kawai sai ka je kemis ka siyo abu bane ake ce mai kayan maye. A'a, ko da tsimi ne zaka ɗauka ka haɗa wanda zai juya maka tunani ko ya canja maka ɗabi'a, wannan ya zama kayan maye. Ita kanta wiwi ba sarrafa ta ake ba, yanda take haka take a ganyenta, shanya ta ake ta bushe, sai wasu yan ƙare-ƙare yanzu da ake mata, amma kayan maye ce za ta zo. Sannan wata annoba ta kwanan nan wadda ta zo kanmu mu na waje da kuma malamanmu shine harka a kurkura. A kurkura tsimi ne wanda ake haɗawa, wani zaka ga ya sha yayi kashi a kwance, wani zaka ga mutum ya tashi daga ɗan adam ya koma dabba. Wannan shi ma matsala ce, kuma abin takeici sai ya faɗa wajen malamanmu shi wannan a kurkura din. Malami har malami sai ka ga yana kurkura. Wannan wata ta zo gidana sai na ga tana haka da baki, nace a gidan nawa ake kurkurawan kuma? To zaka ji sun ce maka wai dan ido ya buɗe, dan a ga garau, dan a ga wani abu, amma za ta sa musu wata ɗabi'a wanda zai canja ka daga yanda kake da. Mahallin shahida nan shine duk abin da ya shiga cikin jikinka ya canja maka ɗabi'a ka da ka saba, to wannan abin shine abin da muke cewa kayan maye. Kayan mayen sai aka rarraba su kashi-kashi gwargwadon yanda suke canja ɗabi'a ka. Akwai wanda idan mutum ya sha, kuzari za su ƙara mishi, za su ba shi ƙarfin da bai da shi. Wayannan su muke ce ma stimulants. In ka sha su za su sa ka ji wani ƙarfin da baka da shi. Ire-iren su tramol suna da wannan illa, ire-iren su cocaine suna da wannan illa, da ita kanta wiwi tana da wannan illa wadda za ta baka akai. Mutum in ya sha kawai za ku ga yana ƙarfi. Akwai mata da ta je wani gidan biki, ta je gidan bikin kan tana ciwo, kawai sai ta je ta sami tramol, kawai sai ta watsa. Tana watsa tramol din nan ƙarfi ya zo, duk kayan gidan nan ta bi ta kwattara su, ta je kawai ta ebe su ta kama wanki, a sama ta kama wanki, kwana ce tana wanki a wannan rana. Haka nan mutum shi kaɗai za ga yana zabura, yana tsalle-tsalle, yana wannan. To wayannan su ake ce ma stimulant, su suna zaburar da jikinka ne, ya baka wani ƙarfi wanda a al'adance baka da wannan ƙarfin. Sannan kuma akwai akasin wannan wanda su kuma sai su sa ka yi lim, su ne su kuma masu sa bacci wanda za su sa jikinka ya mutu. Akwai kodin wanda shine babban matsala yanzu wanda ake fuskanta kamar a jihar Kano. Kodin ya wuce kawai kan titi, ya shiga gidajen aure, matan aure suna shan kodin, wai suna cewa a sha a huce takaicin miji. Saboda in miji ya dame ki kawai sai ki banka ki ta bacci, shikenan kawai ki babu ruwanki da wannan. Ki gama baccin ki tashi kuma takaicin na nan yana jiran ki, ya sake hawanki akai. Akwai wannan kodin, matsala ce babba. 'Yan mata da matan aure suna son shi sosai. Za a ga ainihi maganin tari ne wanda aka yi shi, amma sai zama ana amfani da shi ba hanyar da ya dace ba. Ana shan shi, likita zai ce kawai ka sha cokali ɗaya ne, amma su mutum zai ɗauki kwalbar ya zazzage ta a baki. Wannan kwalba guda tun daga 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 18,000 ana saida, amma wallahi kullum wani sai ya sha ta. Yanda zai samu kuɗin sai ya sha. Kai tunani in bulo yake tarawa na wannan kuɗin,
kafin lokaci ya gina gidan shi, amma kwaya ta riga ta kai shi ga wannan, to stimulant ke da irin wannan abin. Akwai irin magunguna na sa bacci kamar irin D5 wanda ake ce ma diazepam D5, za ga akwai ta kamar yalo za ka ga akwai farafararta, za ka ga akwai bulubulu ɗinta, kwaya ce haka za ga, amma za ka ga an rubuta D a jikinta ko ka ga an rubuta 5 a jikinta. Da ka ga wannan ka guje ta kada ma ka nufe ta. Sannan akwai wata farar kwaya wadda ake ce ma farin malam sha ka ga aljan, ita kuma exol ake ce mata, ita ma za ka ga suna amfani da ita saboda wai aljan ake gani. Shi yasa wasu mu da suke fama da matsalar aljanu da komi, ba aljani bane, kwaya ce, ba kai ga gano wannan matsalar ba, shine ai ta fama ai ta ruqiya, an karanto jinni kafin a kai aljanin ma ya taɓe yaƙi da kaiwa da kanshi, an karanto ina ne. To duk irin wannan kwaya ce duk take sa su irin wannan. To depressant su ne wanda suke kwantar da jiki, kaga kullum mutum cikin bacci yake, idan shi kullum alim, daga idan ma da kyar zaka ga yana yi. Mutum yana daga ido wanda ka san wani babban aiki aka bashi, zaka ga bai da kuzari, bai da lakka. To su kuma wannan yanayin, su kuma masu irin wannan shaye-shayen, su kuma abin da suke so su ji kenan akan irin wannan. Sannan muna da kwaya wadda ake ce ma hallucinogen, su kuma wannan nau'i na kwayoyi su ne waɗanda suke mai da dare rana ya mai da rana dare, su ne waɗanda abin da babu zai gwada maka akwai, abin da ke akwai zai gwada maka babu. Kake mamaki wanda ya sha kwayar zai zo ga garke na shanu ko awaki ya tsuguna yana gaishe su, gwaggwa ina kwanan ku, saboda shi wasu dattawa ne Allah ya gwada mai wannan gemun na bunsuru zai yi kamar gemun wani dattijo ne, ya tsuguna tsakanin shi da Allah, abin da ya gani kenan. Wasu mu za su gani recently a Facebook akwai yaro wani dan fari haka siriri wanda ya zo ya kashe mahaifin shi, ko aka gwado ana magana da shi, yana ma dare shi yana fara, bai ga shi ya aikata wani abin da ba daidai ba. Aka tambaye shi me yasa ka kashe mahaifinka, sai ya ce baban shi ya yi ɗawainiya da shi, ya kula da makarantar shi, ya ba shi abinci, ya yi waye ya kula da shi. Ya ce sai ga babu abin da ya kamata ya taimaka ma ya saka baban shi da shi illa ya kai baban aljanna, saboda an ce duk wanda aka kashe aljanna zai je, kawai sai ya kashe baban ya tura shi aljanna. Kuna gane wannan bayanan? To kaga kwaya wannan babu yanda za a yi ka shata ta bakka a cikin hayyacinka. Sannan akwai bangare na kwaya wanda muke ce ma psychotropic substance. Mafi yawanci su wannan psychotropic substance ainihin turancin psychoactive ne, daga psycho kwakwalwarka, wanda nan ne kwayar za ta shiga, kana sha kai tsaye kawai za ta yi ta bugi kwaya. Duk wata kwaya wadda za ka sayi ta a chemist psychoactive substance ce, duk su tramol din sun dawo sun shiga ciki, duk su D5 din sun dawo sun shiga ciki, kana sha directly a cikin kwakwalwarka za ta tafi. Menene ya bambanta dan adam da dabba? Hankali ne. Shi yasa idan mutum yana bacci bai da hankali, idan mutum ya shiga hauka bai da hankali, shi yasa addini ma sai ya ɗauki alƙalami a kan shi. Babban abin da zai bambanta ɗan adam da dabba shine wannan hankalin. To sai ya zama ka rasa wannan hankalin, shi yasa sai Allah ya yi, wato Islamic psychologists sun yi magana akan cewa abu biyu ne yake tafiya da ɗan adam a cikin jikinka. Akwai nafs ɗinka wanda shine an gaya mana inna nafsa la'amaratin bisu illa ma rahima rabbi. Akwai nafs ɗinka wanda shi zai ta kawo maka abubuwa na ƙarya na gaskiya na komi, wanda nafs ɗin nan ya haɗu da kalf ɗinka. Ainihin kalmar ta larabci alƙalbu daga inkilab, abu ne wanda zai iya jujjuyawa, zai iya canjawa, zai iya kawo maka wani abu daban. Kuma babu abin da yake halakar da kai a rayuwa irin zuciyarka. Amma me, sai Allah ya maka balance, sai ya baka kwakwalwa, sai ya dora maka ita. Idan zuciyar ta hararo, sai ta tura hankalin, idan ya cika da tsoron Allah, ya cika da ilimi na addinin musulunci, sai ya karanta ma zuciyar baki isa ba, wannan abun ba za a aikata shi ba. Wannan hankalin shi zai regulating abun. Shi yasa aka ce ne, fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa inna min jannata hiyal ma'wa. Wato duk wannan ba shi bane zai kai ka. Hanan nafsa anil hawa din, waye yafi karfin zuciyar shi, shine muke maganan issue na willpower naka. Ya kake, how strong are you bangaren da ya shafi willpower naka? Kila ba mu taɓa nazari ba a zaman mu na adam, me yasa ɗan adam kanshi yake a sama, a saman jikin shi. Allah ya ga dama ya maka kai a ciki, Allah ya ga dama ya maka shi a baya, Allah ya ga dama ya maka shi a hannu ka riƙa yawo da shi, amma sai Allah ya maka kai a sama. Ni a nawa tunanin ana ƙoƙari a gwada maka ilimi, abin nan hankali shine ke controlling ɗinka a zamanka na ɗan adam, shine sama da kai, shine a sama komi a tattare da kai. In baka da wannan hankalin ka rabu da shi. Shi yasa in ma ka rasa hankalin,
ka je kai wani shaye-shayen da ka bari Allah ma ya haƙura da kai ka tafi can kai abin da za ka yi a kai. To sai ka zo ka ɗauki ƙwaya wadda wannan ƙwaya ita ce za ta yi ta burara wannan ƙwaƙwalwan ta yi ta lalata a kanka. Shi yasa addinin musulunci ya hana, shi yasa mu ma muka zo muka hana, shi yasa aka kawo mu domin mu fighting kuma mu hana wannan abin. Magunguna sun kasu kashi biyu. Akwai wanda muke ce ma hard drugs, su ne ƙwayar da aka hana, wanda ba ka da dama ka riƙe ta ko kai amfani da ita ko kai wani ta'ammali da ita ba tare da dan likita ko kuma yadda gwamnati ba. Akwai kuma wanda za ka je chemist ka saya ba tare da laifi ba, irin su Pensic, irin su Panadol, irin su vitamin C da sauransu wanda babu doka a kai. To duk wannan ƙwayar wadda take hard drug ko kuma wanda muke ce ma control drug, su ne wanda Allah ya hana, su ne wanda addinin musulunci ya kira su muskirun, wanda su ne in ka sha za su bugar da kai akan wayannan abubuwa. Duk da ban san wani lokaci ne gare ni ba. Yawwa, so duk wayannan abubuwa da wayannan ƙwayoyi da ne bayani, na gaya muku kashe-kashen su. Akwai wanda suke haramun, akwai wanda suke kuma halal a dokar ƙasa kuma addinin musulunci. Halal din su ne wanda za ka je kemis ka saya, kana da ciwon kai, kana da fiba, kana da waye, ka siya baka da problem a kai. Haramun kuma su ne wanda muna ganin ka da su, to Allah ya haɗa mu da kai, za mu rumbabe ka, za mu kai in ka samu shekara 5 falillahi alhamd, in ka kai 10 za mu ɗan yi murmushi, in an kai 15 za mu yi dariya, in an kai 20 har rawa za mu, saboda aiki yayi. Da an baka life in prison kuma wannan har walima sai mun yi akan cewa aiki yayi kyau, an daure ka akan wannan abun, tunda ka ki ji mu ai ba sa maka ido zami ba akan wannan abun. Akwai abin da muke ce ma drug abuse. Drug abuse shine ka sha magani ba bisa ka'ida ba. Drug abuse shine farkon shaye-shaye. Dukkan mu nan muna da, we are guilty kan abin da ya shafi drug abuse. Zaka ji kanka yana ciwo, ba likita zai rubuta maka Pensic ba ko Panadol, kawai zaka je chemist ka saya ka sha. Zan ga kawai kaina in ga malam ya fito da paracetamol din shi, ce da Allah ba ni biyu ni ma dan watsa, jikina yana dan mun abin nan, bana jin kwari ka dauka ka sha. Duk maganin da zaka sha ba likita ya rubuta maka ba, sunan shi drug abuse. Illar shi shine in ka zo haka nan kawai zaka dauki Panadol, zaka dauki paracetamol ka watsa, ka sha biyu yau, gobe ka sha biyu, jibi ka ƙara ji ka sha biyu, gata ka sha, har sai ka kai lokacin da wannan ƙwaya biyun ba zai ma komi ba. Sai ka sha 4, daga shan 4 sai ka kai ga shan 6, daga 6 sai ka fara neman wanne fi wannan ƙarfi, sai ka koma Panadol extra, daga Panadol extra sai ka fada ina, sai ka fada su Bosca, daga Bosca sai ka fada ina, sai ka fada Stramol. An tafi matsalar kenan, kuma baka san yaya system na jikinka yake ba. Shi yasa akwai buƙatar likita ya gaya maka ka je ka sha kafin ka sha. To shi matsalar drug abuse ɗin na wanda zaka fara, shi ke leading to abin da ake ce ma addiction. Addiction shine lokacin da zaka ji baka iya rayuwa in ba tare da ka sha wannan ƙwayar ba. Kawai sai ka sha ta hankalinka zai dawo. Mutum zaka ga duk yanda zai iya sha sai ya ji ya sha wannan abu. Idan mutum ya zo ya zama addicted, to ya samu matsala. Shi yasa idan aka kawo su wurinmu, zaka ga kaman kwana 2, kwana 3, kwana 4 na farko, zaka ɗauka mutuwa za su. Zaka ga ciwon kai, zaka ga amai, zaka ga irin fiba, masassara, zaka ga wasu hajjijjiga zaka ga suna yi, saboda ƙwayar jikin ke fighting ƙwayar, saboda jikinsu ya riga ya zama adopted, dole kawai sai kai amfani da wannan abin sai ka sha. Kamar kwalban lemu ce coke, zaka ga wani in bai sha coke ba hankalin shi ba zai kwanta ba, ko abinci ya ci sai ya sha. Wanda ya saba cin goro, zaka ga cewa shi ma abinci kawai yana gama sai ya balli goron nan ya ci. Haka wanda ya sha ba san sigari, in ya gama cin abinci shi ma zaka ga in bai dauki sigarin nan ya sha ba. Wannan sun riga sun fara zama addicted ga sigari, sun fara zama addicted ga goro, sun fara zama addicted da duk abin da ya zama dole sai ka yi shi, ka zama addicted. To ita ma ƙwaya tana da wannan illa. To mafi yawanci ƙwayoyi da muke amfani da su suna da abin da muke ce ma addictive tendency. In ka sha a hankali zai zama in baka sha su ba baka iya komi. To matsalar drug abuse kenan, don babbar damuwar da ke sa wannan kenan. To yaya ko kuma waɗanne abubuwa ne waɗanda suke sa mutane suna shiga shaye-shaye, ko kuma yaranmu ko matasanmu me ke sa su suna wannan shiga shaye-shaye? Babban abu na farko shine rashin ilimin ma illar wannan, ko kuma rashin ilimin ita ƙwayar. Ya danganta ina muka je lecture, idan mun tabbata adults ne ko iyaye, har mukan je muku gwaggwada musu waɗannan kayan mayan su gani su sani, saboda wallahi malam in dai kai
ka kai shekara 45 a duniya, an wuce da kai kan abin da ya shafi abin kayan maye. Wani abun ma in ka gan shi ba za ka taɓa sanin abin maye ba ne. Kamar wannan tsiyar da ta zo mana shisha, akwai wani abun kamar biro za ka ga irin makan nan, wallahi da ita ake shan shisha. Wani za ka ga kamar caja ce wannan abin nan, power bank, kai za ma ka yi ɗauka ka jona ma ɗanka, amma da ita zai zo ya sha wannan shisha ba tare da ka sani ba. Shi yasa iyaye mukan gwada musu su ga ire-iren wa'annan domin su gane. Amma in ya zama akwai matasa ko yara ba mu gwada, saboda abin da ake ce ma curiosity, saboda in ka gwada kamar kana exposing nasu su je su ƙara gani, kawai sai dai a cikin bayani irin wannan saboda psychologist sosai ire-iren su Piaget su ire-iren su Erikson sun mana bayani akan shekarun da duk inda yaro ya ga abu zai je shi da karfin tsiya sai ya gwada ya gani. To instead of kai sensitizing sai zama kai desensitizing na mutane. To amma ilimi na irin wannan rashin ilimi na sanin illar da sanin manufa da inda ka nufa akan shaye-shaye yana ɗaya daga cikin dalili wanda ke wurga mutum cikin hali na shaye-shaye da kuma matsala akan wannan abu. Abu na biyu kaman ga matasa shine aboki. Wane irin aboki ne kake tare da shi? Mai ta'allimul muta'allimi tariqat ta'allim yana gaya mana anil mal'i la tas'ar fa absar qarinu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. In kaga mutum kada ma ka tambaya waye shi. In kaga abokin mutum kaka tambaya waye shi. Kawai in abokin shi ke gwada maka, abokai kawai tare suke. Ɗabi'a wannan aboki ita ce ta wannan aboki, kawai haka zaka gansu. Idan hali bai zo ɗaya ba abota tare. A zaman mu na iyaye ko yayye, ya muke kula da tarbiyya da irin abokan da 'ya'yanmu suke da shi. Yanayin aiki ya fitar da ni tsawon shekaru bana gida, har yara sun girma sun fara girma sun kai wani yanayi. Sai na kula duk sanda na zo gida sai in ga akwai wasu ɗabi'un da ban gane ba. Har wata 'yata 'yar shekara 7 zuwa 8 wata ran sai take faɗi cewa dadi da ka dawo sai mu gyaru, da ka tafi sai mu koma yanda muke. Na ce okay, kin ma gane in na zo akwai tasiri. Na tafi magana tana ta min tasiri a raina. Na je ne ta kokari dai, kawai sai da na dawo cikin iyalina na zauna da su. Da na zo sai da na zauna na ta fara makarantar su, wani iri ne 'ya'yana, wani irin ɗagare ne. Ka san wanda yake ɗa namiji wanda ya fara girma ya san me nake nufi. Ba ma magana iyayen mata suke ji ba. Sai ta kai ga in zai fita da daddare sai na sa jallabiya na bi shi in ga ina zai je, ya kutsa nan in ga suwaye abokan shi. Sai da na gaggano, saboda aboki yana da tsananin tasiri ga aboki, especially yaro. Duk ka gama tarbiyya a gida ka je ka kai, kawai wani yaro can ya zo ya ɗauka ya zo ya lalata maka shi. To abota tana da nasaba da harkar shaye-shaye. Recently akwai yaran da muka yi counseling a office ina guda 2, abokai ne na kud da kud, amma abotar ta sa ɗayan ya ja ɗayan ya koma cikin harkar shaye-shaye. Gabaki ɗayan suka fada irin abokai kawai ta sa suka fada irin wannan abu. To harka abota dole a zamanka na mahaifi ka san su wane ne abokan ɗanka, ina da ina yake zuwa, me yake yi, su wane ne yake hulɗa da su. Shi yasa mutan da zaka ga hatta abinci a gida zaka ga an sa a babban faranti an aje, zaka ga tsohuwa tana gefe, yara sun zauna suna cin abinci, wala yanda kowa ke iban loma yana ci, tsohuwar nan na kula. Daga nan zaka gane wanda zai yi jin kai, daga nan zaka gane wanda yake da tausayi, daga nan zaka gane bai san kanshi, tana gefe. Da ka tsallaka zaka ego abincin gaban wani za ta kwabe ka, dawo. Da ka ɗauke naman za a kwabe ka aje. Amma duk yanzu wannan tarbiyyar ta riga ta tafi. Kana ɓangaren ka, 'ya'yanka suna ɓangaren su, mata tana ɓangaren su. Ka tsaya ka tambayi kanka a zaman ka na magidanci, a kullum ko a sati ko a cikin wata guda sau nawa kake zama da iyalinka da matanka da 'ya'yanka, yaushe kake zama da su ka fahimce su fahimce ka. Kana yi ko ba ka yi? Idan ba ka yi malam akwai matsala. Ya ka san menene 'ya'yanka suke ciki, wace irin alaƙa gare ka da su wanda har za su samu matsala su zo su tunkare ka. Idan ba ka da lokacinsu, to duniya tana da lokacinsu. Za su ɗauki matsalar su je su samu aboki, abinda abokinsu ya ɗora su a kai, a nan za a tafi. To harka abota tana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa yaranmu suke shaye-shaye. Sannan wani lokaci akwai abin da ya shafi yanayi na economy ko in ce talauci. Duk da ba za mu iya magance talauci daga nan zaune ba, daga irin wannan bayanin. Amma za ka ga binciken mu ya gwada mafi yawanci masu amfani da ƙwayoyi wanda suke sa kuzari, za ka ga aikin ƙarfi suke yi. Ɗan garuwa yana so ya sai da jarka kamar guda 50 a ranar, kafin ya samu abin da zai ci abinci,
kafin ya samu abin da zai aje kuɗin haya, kafin ya samu abin da zai kula da harkar iyalin shi, bai da ƙarfin da zai wannan, sai je ɗauki wannan ƙwaya sai ya zo ya sha, saboda ya samu ƙarfi da kuzari wanda zai zo ya wannan abin. A hankali ƙwayan nan za ta maida, idan bai sha ta ba ma zai iya tura kurar ba, ta riga ta mai illa, ta riga ta lalata shi, ta riga ta ragargaza mashi rayuwar shi, ya riga ya shiga wani yanayi wanda yake ba shi ba. Akwai abubuwa da yawa gaskiya, da dalilai da yawa wanda ba zan iya kawo su gabaki ɗaya ba, amma saboda lokaci da masu bayan da yawa zan takaita wannan dalilan da suke sha a sha irin wannan akan wannan wurin. To kuma ya za mu gane cewa mutum yana shaye-shaye? Babban abu shine gaskiya canjin ɗabi'a wadda ka sani ta yau da kullun ga mutum. Ka san shi mutum ne ga ɗabi'a shi, sai kawai ka ga rana tsaka kawai ɗabi'an nan ta canja. Babban abu shine za ka ga mai shaye-shaye yana abin da muke ce ma isolation. Za ka ga yana warewa daga cikin jama'a, ba ya so ya shiga cikin jama'a, saboda gani zai da ya shiga za ku gane yana shaye-shaye. Za ka ga always yana koma gefe. Sannan za ka ga mai shaye-shaye yana yawan shuru-shuru, do ya danganta wace irin ƙwaya ce yake sha. Wata ƙwayar shiru za ta sa mutum, wata ƙwayar kuma hayagaga za ta sa shi, ya danganta wace iri ya sha. Amma mafi aksari za ka ga kawai sun koma sun natsa a gefe. Za ka ga suna buƙatar tsananin kaɗaici. In ɗaki ne ya fi so ya zauna shi kaɗai, in ana zama falo shi zai ware ya koma ɗaki shi kaɗai. Hira ma ana yi, za ka ga bai sa baki a ciki. Sannan akwai ladabin da ya wuce gona da iri. Idan zai gitta nan so 10 sai ya tsugunna ya gaishe ka, ya gaishe ka ɗazu, ya ƙara gaishe ka yanzu, ya ƙara gaishe ka, ya ƙara gaishe ka. Wannan gaisuwar fa so yake gwada maka shi fa na kirki ne. To amma sai ya zo ya wuce gona da iri, duk gaisuwar da ta wuce 2, 3, 4 ai kaga an shiga matsala a wannan wurin. Shi yasa zai je har ya gaida raguna da awakai a cikin garke, yana ganin cewa wasu dattawa ne ma da ya kamata a ce ya gaida. Naturally za ka ga masu shaye-shaye suna da ladabi. Haka za ka ga an sun koyar da kai, ina wani, sannun ku da aka. Duk wannan za ka ga kawai ladabin da ya wuce na al'ada, ka san kawai akai harkar shaye-shaye a ciki. Mafi yawancinsu za a ga suna ƙoƙari sa baƙin gilas, akwai ciwo na ido, akwai yanayi na gayu, ana sa gilas, amma saboda akwai maganar jan ido wanda za ka ga ƙwaya tana sa su suna wannan, ka ga idansu ya yi ja, ka ga leɓe ya yi baƙi da sauransu. To wannan jan idan sai ga suna sa gilas saboda a rufe idan. Kuma wasu suna sa gilas ɗin saboda idan suka kalle ka suna ganin kamar da ka kalli cikin idansu za ka ga an rubuta ina shan ƙwaya, sai su sa gilas sai su datsa wannan idan ba za a gani ba. Kuma za ka ga suna yawan kau da kai, ba su so a haɗa ido da su. Da kun zo haɗa ido za ka ga sun koyar da kai, da su zo haɗa ido za ka ga sun koyar da kai. Kamar yanzu tarbiyyar da na ma yara na, in ina magana da kai ka kalle ni, to dai I'm a first man, mu mun saba ka kalli mutum a cikin ido kai magana da shi ya gwada kana da confidence. To da ka ga mutum yana sun koyar da kai, yana ta abun nan, yana sussunna kai, magana kake ga ka gashi amma yana abun nan, yana ta, to akwai magana a nan wurin. Gani yake kaman kana kallon shi, kawai za ka ga wannan harkar ta ƙwaya ne a cikin idan shi ta yi. Sannan za ka ga datti, za ka ga mutum ya koma ƙazanta saboda shi duk abin da ya samu kawai za ka gan shi daidai. Wasu ƙwaya tana sa su yawan cin abinci, wasu kuma ƙwaya kwata-kwata tana hana su cin abinci. Kamar kodin, akwai wani kes da na san gani a lokacin ina aiki a wani state delta, wani gari da ake ce ba Okada. Wata makaranta ce ta kuɗi a garin. Ban taɓa ganin inda ake shaye-shaye ba tun yawon aiki na a irin wannan wurin. Akwai wata yarinya ɗayan manyan mutane ce, ita in ta sha wannan kodin ɗin sai ta sati tana shan ruwa kawai da lemu, ta gama ita. Kaga system gaba ɗaya ya canja, ya lalata, ba ta jin yunwa, ba ta buƙatar abinci. System ɗinta ya juya kamar wayar ne na wuta, aka juya shi ya zama upside down, ya tashi daga inda yake ya zama wani abu daban akai. Wasu kuma za ka ga abincin suke ci na hauka, kamar wiwi. In mutum ya sha ta, in ta sakai ko ta fara sake shi, akwai wanda yake gaya min radda ya fara shan wiwi, da farko ya fara ji kamar ana mai wani nikan inji cikin kai, da bakin shi yake gaya min wannan. Sai ya ji can inji ya karba, sai ya ji kamar an matsa injin, duk a cikin kan shi fa yake jin wannan abu. Da ya samu ta sake shi, ya ce ya ji wata irin yunwa da bai taba ji ba. Ya je kicin, wani tuwon da aka yi tun jiya gashi bai ba a bushe a komi ba, kawai ya fara ballan tuwon nan, dan ba wai gutsiraye ba, ballo shi ya rika yi kawai yana ci saboda tsabar yunwa wanda yake ji a wannan lokacin. To in kaga yaro yana yawan cin abinci, in dai ba kaman shekarun cin abincin bane, akwai kaman maza, akwai shekarun da ga cin abinci ne, amma cin abincin da ya wuce misali,
ko kuma ka kwata-kwata baya bukatar wannan abincin, to akwai matsala a cikin shi. Kamar kojin mafi yawanci takan sa mutum ya rame ko ka ga ya matse. Mafi yawanci 'yan mata da suke shan kodin za ka ga suna yawan 'yan shafe-shafe irin bleaching haka, za ka gan su duk sun matse sun hure, za ka ga to duk da ka ga mutum normal yake amma ka fara ganin wannan ɗabi'a ta fara zo mishi a jiki, to ya gwada cewa lallai an gamu a wannan ɓangare na ƙwaya kuma akwai matsala a cikin wannan wuri. Sannan za ka ga mutum ba ka rasa ɗan shaye-shaye da harkar sace-sace, 'yan tsince-tsince, 'yan fusge-fusge, 'yan sace-sace, 'yan sakaye-sakaye, duk aikin shi ne wannan. Saboda na gaya muku kaman kodin yana kai har 18,000. Dan Allah wani irin aiki kake ko aikin gwamnati kake, idan kai 18 times 30 nawa ne zai baka a ce salarinka? Ma'aikacin gwamnati nawa ne wanda albashinsu ya kai wannan? Amma shi dole sai ya samu wannan abin sai ya sha shi. Dole duk inda zai je zai zo ya aikata wannan abin saboda ya samu ya sha wannan ƙwaya wanda yake sha. Akwai su kala-kala ƙwayoyin, akwai wato da ake cewa methamphetamine, ita ake ce ma ice, ta shigo ta yi yawa a cikin Kano, za a ganta kamar ajino moto take, za a ganta. Akwai ta za a ga ana sata a cikin ɗan wani farin abu haka, ɗan siririn abu za a gani, kamar ajino moto za a ganta. Ita ma tsada gare ta wannan abin, za a ga suna shanta. Da wannan wadda ake ce ma kolo, za ku gani mutum ya sha ya soka kan cikin kwata, ko shi kaɗai ya daka da gudu ya ci karo da bango. Akwai bidiyo da ya ci yawo, za ka ga wani ya sha kolan yana burgima, ana ta kwara mai ruwa, ana ta kwara, ana ebo ruwa, ana kwarawa, ana ebowa. To ita ma da haka take, duk waɗannan tsada gare su, amma mutum dole sai ya ji ya siyo saboda kawai ya zo ya aikata wannan abin ya sha. To waɗannan a takaice su ma wasu alamomi ne waɗanda za mu iya gani mu gane menene waɗannan. Akwai illoli na shaye-shaye, waɗanda illolin mukan kasa su kashi uku. Akwai wanda muke ce ma social consequences, akwai wanda muke ce ma psychological consequences, akwai kuma wanda muke ce ma physical consequences. Physical ba su wuce abubuwan da zaka gani a zahiri a jikin mutum, kaga irin bakin baki, kaga irin jan ido, kaga irin fata ta lalace, kaga irin jiki ya mammolake, kaga duk irin wayannan alamu na datti na mai da sauransu. Abin da ya shafi kuma cikin jiki su ne wayanda za su taɓa sassa na jiki, organs na jikin mutum, wanda duk wanda yake shaye-shaye insha Allah ko mun daren daɗewa sai ya ƙare da asma ko ya ƙare da tuberculosis. Ƙa'ida ne wannan sai ya faru. Illa kuma shine wani lokacin da za ka yi shaye-shaye ma ba lokacin illa take ba, saboda effect ɗin shi kan shi kala biyu ne. Akwai wanda muke ce ma immediate effect, akwai wanda muke ce ma delayed effect. Immediate shine wanda yanzu kana sha kai ta wannan marisan, kana wannan faɗa kwatan, kana waye ka gama ta sake ka ƙara sha. Akwai wanda yake delayed. Delayed shine sai duk ka sha sai after wasu shekaru wannan effect ɗin zai zo ya hau jikin mutum. Kamar wiwi da muke magana, tana da sinadari da yawa, amma sinadarin da ya fi kowanne illa shi ake ce ma tetrahydrocannabinol, THC muke ce mai. Wannan tetrahydrocannabinol duk abin da ka sha a cikin jikinka akwai yanda yake narkewa, yi maka amfani a jiki. In yana da illa a aje shi, wanda shi ne zai zama fat, kai ta ƙiba, kai ta ƙaton ciki, kai ta waye da sauransu. To shi wannan tetrahydrocannabinol ɗin is not easily soluble a fat, baya narkewa, aje shi ake a cikin jiki. In aka aje shi a cikin jikin, wallahi wata illa sai after 10 years sannan zai narke duro a cikin jikin mutum. Sai after shekara 10, wani ma sai ka tuba da shaye-shaye sannan zaka ga ya faɗo. Wani kuma kana cikin sha kai wani lokaci zaka ga wannan abun ya zo. Amma ni personally ban cika in na zo magana ma in gaya maka wai illar lafiya ta shaye-shaye ba. Ka je ka sha, lokaci ne zai bayyana a gare ka, zaka gani. Tun daga sigari sai an gwada maka abin nan, smokers are liable to die young. Wani ma sai ya gama karanta zai zaro ya buga mata wuta kawai ya sha, tunda ya ga wani yana sha shekara 20 babu abin da ya same shi. Ka je ka sha, lokacin zai zo kuma za a gamu da wannan abu. Amma abinda muka fi mai da hankali a kan shi, wanda shine abin da ya fi damuwa ga al'umma yanzu, shine social consequences na shaye-shaye. Mun riga mun sani cewa jihar Kano da sauran jihohi na Najeriya, harka na insecurity ya riga yana nema ya zama wani abu wanda yake na daban. Yanzu nan dinnan da muke masallaci, yara suna iya zuwa nan yanzu da makamai su zo su ce za su auka mana, misali kenan. Da daddare ya danganta wace unguwa kake, kana duba ka gani zan ma iya zama in yi hira a waje, ko wani yaro zai zo embarrassing gina. Akwai inda
kana ji kana gani ba za ka fito da wayar ka ba ka rike, kana fitowa wani yaro dan karami dan cikin ka jikanka zai zo ya zare maka wuka ya gwada maka ya ce ka bashi wannan wayar, zai zo ya tafi da ita. Muna da sanayya state irin su Katsina, state ire-iren Sokoto, state irin su Zamfara. Wannan ba ma magana akan abin da ya shafi harka na kidnapping, ba ma magana akan abin da ya shafi harka na banditry, ba ma magana akan abin da ya shafi harka na robbery akan su. Duk waɗannan abubuwan menene ya haddasa su? Wallahi ina mai tabbatar muku kashi 90% na dalilin waɗannan abubuwan harka ne na shaye-shaye. Wanda duk ya san aka taɓa kidnapping ɗan uwan shi, ko ake kidnapping wani na kusa da shi, ko ake kidnapping wani wanda yake an wane shi, in dai labari zai zo a gare shi zai gaya muku irin rayuwar da waɗannan mutane suke yi a cikin daji. Har an kai ga idan za a kai kuɗin fansa za su ce a haɗa musu da katan ɗin tiramal kaza, a haɗa musu da buhun wiwi kaza, a haɗa musu da kaza, a haɗa musu da kaza. Yanzu haka akwai research wanda UNODC take akan alaƙa ta menene nasabar shaye-shaye da kuma insecurity a ɓangaren irin su Maiduguri, su abin nan can irin su Yobe, wannan ɓangaren ake so a gano wannan abin. It's an established fact. Wannan abin kawai haka yake. Kamar yadda muke magana hankali, akal ɗin nan da muke magana a kai, idan babu shi baka tare da shi, duk abin da zuciyarka ta raya maka zaka aikata shi, baka ma tunani me zai je dawo kwata-kwata, baka tunani da wannan abin. To akwai buƙatar mutum ya sha wani abin da zai janye mai hankali kafin ya ɗauki wuƙa ya dibi kaman girman malam haka, ya kafa wa malam wuƙa ya ce ba ni wayarka. Ai ko giya wake ka sha, an ka kalli fuskan karama za ta firgita ka. To me zai sa ba za ka yi karama ba, me zai sa ba za ka ga kima ba, me zai sa ba za ka ga hasken addinin ba? Ƙwaya ce ta gusar da wannan abu, ta sa maka wani abu daban. That is why recently za mu ga har sun kai ga suna zina da mata, suna fyaɗansu, suna ɗauka a kyamara, suna sa a social media, saboda sun riga sun ƙone, hankalinsu ya riga ya rabu da su. Wannan harka ta shaye-shaye duk ita ta haddasa mana wannan abin da muke yi a kai. Sai an kai musu wannan ƙwayoyin sun sha sannan duk suke samu su yi wannan abin. Yaran da suke mana ƙwacen waya, yaran da suke mana dabanci, yaran da suke mana komi, hatta harka ta doba hawan dawakan nan da ake, ba wai mahawa dawakan ba, su kansu dawakan sai an ba su sun sha, sun yi mankas. Akwai ƙwayar da ake haɗa da steroid ake haɗa ta, irin wadda ake haɗawa a sa cikin abincin dawakai kenan su sha. Na an caki doki wata haniniya yau kanku, shi mai mahayin a make, abin hawan a make, ila shi ma ɗan kallon a make, to kaga duk an tare an make, kaga ba wani abin da za a wannan wurin kenan. Saboda haka wayannan abubuwa dole kawai za mu kalli menene illar wannan abu. Duk problem da nake fama da shi harka ce ta shaye-shaye. Akwai unguwanni a nan Kano wa'anda in ka ji ɓanna da matsaloli wa'anda ƙwaya ta haddasa wanda suka haifar suna nan da yawa. 'Yan sanda za su tabbatar muku da wannan in suka zo, suna da abin nan hotspot ɗinsu su ma. Akwai unguwar da yanzu ma saboda lalacewan hatta darajar gidaje ya sauka, saboda ne yara ne matasa sun riga sun mai da wannan kawai waje na shaye-shaye, babu abin da suke sai wannan harka wanda suke a kai. To ko da in ka kalli social consequences na wannan abin, abubuwa da yawa mun kasa yi saboda illar ƙwaya. Me ya fi muni a ce kana zaune gidanka kawai yaro ya hauro katanga gabanka, gaban iyalinka, gaban 'ya'yanka, ya zo ya tozarta ka, ya zo ya wulakanta ka. Mu kuma gashi Allah ya mana tsoro, mun yadda mu ɗauki kowane irin ƙasƙanci, mun yadda mu ɗauki kowane irin abu ne saboda mu rayu cikin ƙasƙanci. Dan Ƙwaira ma ya faɗi da wulakanci gara shahada ga musulmi, dan ba illa bane, da yake magana akan Saddauna ko. To amma mun ɗauki kowane irin ƙasƙanci saboda kawai tsoron me zai je faru. Amma mu muka ba da dama, muna zaune da mutanen nan, mun san su, mun san masu saidawa, mun san masu shan nan, saboda tsoron su mun kasa zuwa mu sanar da hukuma. Tare da mu suke. Kuma shi matsala na harkar shaye-shaye idan baka yi faɗa da shi ba, zai zo har ƙofar gidanka ya kwankwasa maka, har cikin gidanka zai zo, har kan gadonka zai zo ya same ka. Baka san fa yanayin da ɗanka yake ciki ba, sai in kana da kula. Matakkan nan da kake barinta tana walha, in ta gama walhan nan fa baka san me take yi ba. Suwa suke shigo mata bayan ka fita baka sani ba. Yakkai take zuwa makaranta baka san fa suwa take hulɗa da su ba. Yaranka da yake fita baka fa san fa ina yake zuwa ba. Abokan 'ya'yanka fa baka san ina suke zuwa ba.
yaro ya fita ya dawo baka san ina ya je ba, baka san me yayi ba, irin dan binciken nan ma, binciken ta kwana, ka je ko yaro ya fita ka dudduba jakar shi ka lalle ka ga me yake ciki, duk ba fa min wannan. Aljihun yaro ka dudduba ka tono ka gani, zaka ga murmushin wani abu, zaka ga ashana, zaka ga wani abun da ya kon, duk fa ba ma wannan abun, ba sai ya sani ba. Duk wannan dole ne ka sa ido akan wannan abun. In baka zauna da su ba za a ka gane ma menene lafiyar ɗanka, menene rashin lafiyar ɗanka. To duk wannan abin sai ya dawo cikin society din mu, ya faɗo abin da muke cewa social consequences na wannan shaye-shaye. Duk wannan harkar sace-sacen wanda nake gaya muku ita ce. Duk in an zaunar da su ana magana za ka ga da under influence na ƙwaya. Normal in an zauna normal za ka ga mutane ne sosai, amma in ƙwaya ta zo ta taɓa su, ta zo ta rikita, sai ka ga abin ya zo ya zama musu damuwa, wanda matsala ce wadda take babba. Akwai matsaloli da yawa, amma shi ma wannan zan takaita a wannan wurin akai. To me ya kamata mu yi idan muka gano ko kuma muka fahimci akwai matsala ta shaye-shaye akan wannan? A zaman mu na iyaye muna da role, a zaman mu na malamai muna da role, a zaman mu na yan unguwa muna da role, a zaman mu na jami'an tsaro muna da role. Babban kuskure ne ka ɗauka cewa matsala na shaye-shaye NDLEA ne kawai za su yi, ko 'yan sanda ne kawai za su yi, ko sauran jami'an tsaro ne kawai za su yi. A mu ba alamisuru ba ne, muna da limits, muna da inda ba za mu kai ba. Ku kuke kwana da mutanen nan, ku ne kuka gansu, ku ne kuka san inda suke, ku ne za ku kawo mana rahoto. Idan ka fahimci akwai matsala ta shaye-shaye ko akwai matsala ta saide ta kayan maye, ya kamata ka yi tunani ka ga yaya za a yi ka sanar da hukuma mafi kusa, saboda a yi maganin wannan abin. Wannan mataki na farko kenan. Na biyu, muna wani kuskure. Idan muka fahimci mutum yana shaye-shaye, sai mu tsane shi, mu tsangwame shi, mu hantare shi, mu watsar da shi. Wannan kuskure ne babba. Mahatma Gandhi, wani mutum wanda yake kamar shi ne shugaba na wanda ya neman ma India 'yanci, wanda ya san Mahatma Gandhi, Karamchand Gandhi, mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya, wanda ya koyo ta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi gwagwarmaya kala-kala a rayuwar shi. Akwai gwagwarmayar da ya kira ta abin nan, akwai gwagwarmayar da ya kira ta non-violent resistance, wanda za ka yi nemi 'yancinka ba tare da ka yi faɗa ba. Akwai abubuwa da yawa da ya, kamar lokacin da yake ƙoƙari ya controlling nafs ɗin shi, har yake cewa daga yau ba zai sake amfani da mace ba har ƙarshen rayuwar shi. Ya kira wannan rantsuwa brahmacharya, yana ganin cewa mace ko sha'awa na mace yana ɗaya daga cikin illa na ɗan adam. A haka ya fassara abin, kuma a haka ya kalli abin, kuma har ya koma ga Allah bai yi ba. Arne ne wanda bai san Allah ba, amma yake ga zai iya hana kanshi wani abin da jin daɗin shi ne, kuma ya hana ya koma ga Allah bai yi ba. In muka karanta maganganu ko kuma abin nan tarihi na Mahatma Gandhi, za mu ga akwai abubuwa da yawa wanda ya ƙara fiddo mana da koyarwar ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin. To shi Mahatma Gandhi yayi wata magana, yake cewa soyayya ita ce maganin dukkan wata matsala ta duniya. Soyayya ita ke share dukkan wani hawaye wanda yake fuskar ɗan adam. Soyayya ita ce wadda za ta iya sa mai laifi ya daina laifi, kuma ta sa mai laifi ya gyaru. Shi yasa fina-finan Indiya da muke gani, wannan raye-raye da suke cikin fulawa, ana fesa ruwa, ana wane ne, duk yanda aka fi sai aka yi ga soyayya. Ba wai kawai ga soyayya ta ƙare ba, ideology ne, wani saƙo ne suke isarwa. Duk fina-finan duniya akwai idea da suke isarwa. Indian film zaka ga suna magana ne akan sahana ishu na kwaminisanci, sahana ishu na jari hujja capitalism. Zaka ga ɗan gidan talaka ya zo ya ce yana son 'yan gidan mai kuɗi, ya tafi kuma sai ya auro ta, saboda da suna da tsari, wannan ba zai auri wannan ba, wannan ba zai auri wannan ba. Ideology ne na Mahatma Gandhi. Shi yasa duk inda aka yi film na India sai ya kare a soyayya. Wannan maganar suke so su fitar. In ka kalli film na America, suna maganar supremacy ne, su gwada sun fi kowa ƙarfi, su ba kowa tsoro, su gwada. Zaka ga Rambo shi kadai ya ɗauki bindiga ya tada gari fa, su Commando ya wata bindigar da ba mu taɓa ganin ta ba. To ana so a gwada maka akwai ire-iren su ba iyaka fa a America, ka bi mu a hankali fa, a firgita ka shine wannan magana. Ire-iren China za a ga tsoho da farin gashi kawai yana tashi sama, suna kokari su balancing wisdom da strength. Duk fina-finansu za ka ga akwai ideology wanda suke gwada. Tambayar da ba ansa ta nake so ku ban ba shine, mu fina-finan mu ina suka nufa? Ni ban san ansa, yawa ba ansa nake so ba, amma dai mu gane dai cewa ideology ana amfani da harkar fina-finai
domin a isar da manufofi da yawa a cikinta. To wannan maganan na kawo ta saboda in ɗauko magana da Mahatma Gandhi akan cewa shi mai laifi shi ne ya ce mai laifi ya ce hate the sin and love the sinner. Shi mai laifin ka so shi amma ka kyamaci abin da yake aikatawa. To idan ka samu mutum yana shaye-shaye wannan abin za ka yi mai, ka tsani abin da yake yi amma shi ka jawo shi a jiki, wannan hantarar ka tura ma duniya shi ya tafi kenan. Ka yafe shi, ka hantare shi, ka zage shi, ka buge shi, duka ba zai taba sa mutum ya daina shaye-shaye ba, hantara ba zai taba sa mutum ya daina shaye-shaye ba. Mu kanmu ma'aikatan mun kama, mun daure, mun yi waye, daga ƙarshe muwa muka yi karatun ta natsu muka ga kai wannan fa ba shi kadai bane fa, ya kamata a faɗakar da mutane, a wayar da su gane ma me illa wannan abu. Wannan zaman da ne da wannan bayan da ne yana ɗaya daga cikin irin wannan matakai wanda muka ɗauka. Shi yasa za ka ji mu a gidajen rediyo, za ka gan mu a jaridu wanda da duk ba a san mu da haka ba. Abinda ka san mu kawai ka gan mu da bindiga muna tsallaka gida cikin dare mu kamo wannan minan. To mu mun gane cewa akwai buƙatar mu matso kusa da al'umma su fahimce mu, su gane muna son su, suna son mu. To wannan shine hanya ta biyu. Idan ka gane mutum yana shaye-shaye, ba wai hantar shi zaka yi ba, kana buƙatar ka jawo shi kusa, ka gane me yasa shi wannan shaye-shaye, menene matsalar shi, in abin da zaka iya magani ne ka yi. Idan abin da ya fi ƙarfinka ne, ka nemi wanda zai iya jin maganar shi, ka kira shi a zauna a yi magana da shi. In kamar yaro ne, in iyaye ne, ka kira uba, in wa zaka kira ka kira, in wani malamin shi zaka kira ka kira, duk wanda zaka kira ka kira a samu a wannan. In abin ya fi ƙarfin nan, to shine sai ka danganta ga hukuma. Muna da jajirtattun ma'aikata waɗanda su aikinsu su yi maganin wanda ya fara shaye-shaye, ba ɗauri, ba duka, ba zagi, amma akwai hanyoyi daban-daban wanda ake bi domin a yi magani. Akwai hanyar da muke bi na kafin ta farga, muna zuwa makarantu, muna faɗakar da su, muna wayar da su akan su fahimta. Akwai kuma wanda in ya riga ya fara, kafin ta mai illa, za mu zo mu ɗan kwakwaɓe shi tsayanan kakka wuce daga nan. Akwai wanda kuma in ta wuce nan, za mu ɗauke shi mu kai shi, muna da facility wanda za mu aje shi, akwai matakai da ake bi a wannan. Idan kuma ta taɓa ƙwaƙwalwa, to mu ma ya fi ƙarfinmu, sai dai mu yi asibiti da kai can likita ya zo ya diba akan wannan abu. Ɗaya kuma daga hanya matakai wanda za a bi shine kamar shirya majalisu irin wayannan da zama a tattauna, especially amfani da majalisosi na addini, tunda babu abin da yake da tasiri a rayuwa tamu ta yin arewa irin malaman addini. Su ne waɗanda iyaye ne, su ne waɗanda yayye ne, su ne waɗanda bulalu ne, waɗanda za su zane ma inda suke. Idan liman ɗaya ya ɗauki faɗakarwarmu, Allah kaɗai ya san mutanen da zai je isar. Yanzu nan da kuka zo masallacin nan, duk wanda ya samu wannan saƙon ya zama sharaɗi a kan shi ya samu ko da mutum ɗaya ko biyu ya faɗakar da shi iya abin da ya sani. Kaga ba zai yi mu tabin waɗannan mutanen ba. In ka diba, in ka ɗauki mutum biyu za ka isan ma da wannan saƙon, in ka irga yawan mutanen nan kai times 2, kaga abin ya riga ya tafi, ya yi nisa akan wannan abin. To shirya majalisoci ire-iren waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da muhimmancin sosai, kuma matakai ne su ma waɗanda za a ɗauka domin faɗakarwa, kuma domin a hana mutane harka na irin wannan shaye-shaye. Amma kada mu manta, duka da zagi da hantara ba zai taɓa hana mutum harka shaye-shaye ba. Akwai buƙatar ka jawo shi. Mafi yawanci in ka zauna da su ka tattauna, za ka ga abin da ya sa shi shaye-shayen wani ɗan abu ne wanda za a iya maganin shi, abu ne wanda yake ba babba ba, abu ne wanda yake bai fi ƙarfi ba, wanda za a iya maganin shi. A takaice, ban san suwaye za su bayani ba, a takaice shine mu fahimci cewa duk wani abin da za ka sha, ko a kemis za ka saye shi, ko kai za ka ɗauki wannan ganyen ka ciro ka haɗa, ka tsima wancan ganyen ka haɗa ka sha, ya gusan maka da hankali, ko kuma ya canja maka ɗabi'unka daga yanda kake, to wannan abin sunan shi kayan maye. Ko me wannan abin, ko da ko fura ce tsatsama wadda wani haɗi ya shige ta, ko wani abu ya ja ta bugar da kai, ta rawa ka da hankalinka, kada dai in shiga fatawa, ga dai malamai, amma dai mu dai mun san duk abin da ya juya maka kai ya zama abin da yake haramun, ya zama muskirin a cikin wannan abin. Ba sai ka je kemis ka siya ba, ku gane wannan abin. In ka ciro misali, ka ciro ganyen goba, ka ciro na mangwaro, ka ciro na darbejiya, ka haɗa, su baka wani caji, ko su baka wani ƙarfi, ko su cire maka tunaninka, sun zama kayan maye.
kuma shan sa haramun ne a addinance, mu ma muna da hanyar da za mu hukunta ka akan wannan abin. Ire-iren wa'anda ba kemis ake shiga a saya ba su muke ce ma non-conventional drugs. Non-conventional drugs mu ma kwaya ce wadda ta goge mana hadda mu kanmu ma'aikatan. Duk mun gama haddan mun san ga kwaya kawai sai aka zo aka kirkiro wata ta saba mana tunani. Kaɗan daga cikin wannan non-conventional drugs fa shine wa'anda suke zuwa su je masai namu, masai na gargajiya, masai rami, masai kuma mun gane masai ai. Su je su rufe shi da safe su zo su buɗe wannan masan su shaƙi wannan tirirar, shine zai bugar da su akai. Akwai masu amfani da kashin kadangare su mai wasu haɗa-haɗan su zo su sha. Akwai masu amfani su shaƙi kwata. Akwai masu sa fetur da wasu abubuwa a tsimma, da kaga yaro da tsimma a bakin shi ko a hannun shi to akwai magana a cikin wannan abin. Ko ka ga mutum kullun da kwalban lemu a hannun shi, ko lakasera ko coca-cola ta ki karewa kullun tana hannun shi, kwaya suke zuba ciki su jijjiga ta su sha, kullun cikin lemu yake bai fada kokobo, amma kwalban lemun nan tana nan a hannun shi, to wannan kwaya ce suke zuba suna yawo da ita. Ko kawai ka ga mutum yana yawo da leda fiye wata a hannun shi, wannan leda fiye wata ita ma huda ta suke su dan tsotsi ruwan su zuba, mafi yawanci madarar su kudai da wasu abubuwa suke zuba ciki, suna kai dai fiye wata ka gani kuma gashi farisal, suna tsotsa abinsu suna sha. Amma fa da kaje za ka sha zai ɗauki abin shi, ɗan samu ruwan naula ba zai baka ka sha shi ba. To duk irin abin da zai sa maka maye, ko a kemis za ka siye shi ko a ina ne, gaskiya kayan maye ne kuma haramun ne ka sha shi a dokar ƙasa da dokar mu ta addini. Sannan mun yi magana akan abin da muke ce ma drug abuse, shine ka sha magani ba bisa ka'ida ba ta likita, ko kuma an ce wannan maganin na kaza ne kai kuma sai ka sha dan yayi maka kaza. Mun yi maganar D5 yana sa bacci, akwai wanda shi in ya sha lokacin zai ji kuzari, kaga an samu matsala a wannan wurin. To duk abin da zaka sha magani ba tare da sahalewa ko yardan likita ba, wannan abin shi ma ya zama abin da muke ce ma drug abuse. Mun na muku magana akan alamomi da zaka gane mai shaye-shaye, na yi muku magana kan abubuwan da suke haddasa wannan shaye-shaye, sannan na yi mana magana akan wani irin mataki mutum zai ɗauka idan ya tsinci kanshi a wannan hali na shaye-shaye, ko kuma wani irin mataki za mu ɗauka idan muka samu mutum yana wannan shaye-shayen. To abinda duk nake so mu magana a nan shine, duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai yi ta kasuwa. Idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Matsalar ƙwaya za ta lalata ka, za ta hana ka cin nasara a rayuwarka, za ta hana ka zama abin da ya kamata ka zama, za ta hana ka zama wani abu daban. Kana nan kana buge-bugenka, kana ƙwayarka, kana gefe, kana ganin cewa ai babana ya tara, ni ba ma sai ne wahala ba. A'a, kawuna ya tara. A'a, yayana wane ne, ƙwaya ta gaya maka kawai ka zauna kai kwance. Amma shi ma addini ya riga ya baka an sa a nan wajen ko? Bijaddi la bijaddi kulli mujidin, fa hal jaddin bila jiddin bi mujidin. Kana nan kana gani wai kai saboda kakanka wani ne ko kai babanka wani ne, kawai ka zauna ka ce kai ba za ka yi komi ba. Ka taɓa ganin wanda ya samu cin nasara a rayuwar shi ba tare da ya yi ƙoƙari ba? Na malam ya ce aljinunu fununin hauka kala-kala ce, to kai naka nau'in haukar kenan a wannan wurin ka zauna. Kwaya ce ta saka ka zama wannan mahaukacin. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta shaye-shaye, Allah ya ba mu ikon kautar da shi, kuma daga yau za mu ɗauki alkawari za mu yi faɗa da wannan ƙwaya a sirrance, a bayyane, kuma duk inda muka ga masu wannan ba za mu ba su wurin zama ba, ba za mu ƙyale su ba. Wala in ma ka ƙyale su za su dawo wurinka, 'ya'yanka, matanka, abokanka, kai kanka, abin da zai zo maka kenan. Kana gida, ƙofar gidanka ana shaye-shaye, hayaƙi na shiga, ka zo ka ga an tuke maka tuwon tiya biyu, matarka ta bugu, sun tura mata ta bugu, kai kana nan kana ganin abin nan, kai ta ganin wasu behaviors wanda baka gane ba. To wannan muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Zan takaita a nan, mu ba da dama inda bai tambaya ko wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai, masha Allah.